yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma Bauchi. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Allah kai na saka a dukkan farkon lamura, taimake ni cikin waka ta karnai yau gargara. Duk wata kofa na alkhairi buɗa mana Allah sarki, mu ga mun fi haka kar makiya su gane mu suna mana gwalo. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Wanda yake so ya ga yara ce yabo manzon tsira, dan gata ne wurin Allah sarki mai yan baiwa. Allah darajarsa manzo yaye mana dukan damuwa, maga mun fa haka wurin jama'a mu zama musu sha kallo. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Muje namiji Yakubu Adamu gwarzo ne, zaɓin Allah ga tuwo menene zan yi da kanzo. Duk wanda ya san shi Yakubu Adamu shi baya yin ƙarya, gaskiya ya rike shi yasa gwamna ke masa fata. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Namijin zaki da ganin sa kai kasan ba a yi masa warge, sani jagora a fagen adalci nan ne ka fi saura. Ba wani ta ba mutunta mutane samsam ba ka da tsara, a Bauchi mun yarje ka zama mana gwamna wannan ba ƙarya. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Farin jini gonka in ka wuce kowa sai ya maka jara, in an gano zaki waye zai ce ma ga kura. Yakubu kai sa'a mata da maza kowa na ce sai kai a Bauchi mun yarje ka zama mana gwamna wannan ba sanya. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Kainuwa da shan Allah babu wanda zai ci maka, ka riga suka ce Allah ɗaukaka ka ba haka. Ka tafi mai ka da kai sai ya shirya, jira muke muga lokacin zaɓe an shirya. Al'umma za mu fito mu zaɓe ka mai halin kirki Yakubu insha Allah sai ka zama gwamna ma Bauchi. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Dukkan daraja mage kun san dai faɗa ta da zomo, mutumin kirki ga zaɓi na yau kan na samu. Zaɓin al'umma ba wai ne na faɗa ba, kamar mun shaida Yakubu bai da walakanci mun san. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Dukkan wahala wata rana zai wuce sai kuma daɗi, in yi nasara Yakubu zai mana fahimta mai daɗi. Hanyoyi za mu samu kan wanda gwamna yayyo, gwamna ya yi zaɓi shi yasa ya ɗaho Yakubu kunji. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Na je kirfi na ji suna ta faɗi Yakubu sai kai, a gida alƙalir sun ce sai Yakubu kunji. Mutunta fawa balewa sun ce sai Yakubu kunji. Kogoro da storo sun yi reje maka kaji. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi mun dau harama insha Allah zai gwamna ma a Bauchi. Yawan bombi sau na zaga na ji suna ta faɗin sai kai, mutanen tare so na
ji suna ta faɗin sai kai. Ganjuwar jihar Ningi na ji suna ce sai kai. Ita jama'ar zaki duk sun yarje maka kaji. Kaura yayi takwas ya kuma Adamu zai yi takwas a Bauchi. Mun dau harama insha Allah zai gwamu dan mu a Bauchi. Giya ɗaya gamawa shirin sun yarje maka kaji. A gazan azarihi kowa hana ta faɗin sai kai. Addu'a muke Yakubu ka zama gwamnan Bauchi. Mutanen misosu ma sun yarje maka kaji. Kaura yayi takwas ya kuma Adamu zai yi takwas a Bauchi. Mun dau harama insha Allah zai gwamu dan mu a Bauchi. Masoya kana da soya ko bukata raba karya. A wali kiran masoyanka ne na san wannan ba karya. Kabiru al'asan ke musu kana yin zarya. Bilal masoyanka ne wannan ba na yin tantama. Kaura yayi takwas ya kuma Adamu zai yi takwas a Bauchi. Mun dau harama insha Allah zai gwamu dan mu a Bauchi. Musa yayi masanin lazan na miƙa muku gaisuwa. Umar manjalas kwaro kaji mazajen fama. Coach alƙasim akan kashe ma na yin fama. Umar Saddam baba gari kana daga hannu. Kaura yayi takwas ya kuma Adamu zai yi takwas a Bauchi. Mun dau harama insha Allah zai gwamu dan mu a Bauchi. Baban Hamidun Fa'idauda na miƙa muku gaisuwa. Addu'a ta gare ku Allah ya yaye muku damuwa. Ya tsare ku sharrin makiya ya kaho da muku dimuwa. Me mai waka Saddam SK na miƙa muku gaisuwa. Kaura yayi takwas ya kuma Adamu zai yi takwas a Bauchi. Mun dau harama insha Allah zai gwamu dan mu a Bauchi. Kaura yayi takwas Yakubu Adamu zai yi takwas a Bauchi. Mun dau harama insha Allah zai gwamna mu a Bauchi. Kaura